da nake son na yi bayani abu ne hassas, ya shafe mu, ya shafi gidajenmu da iyalanmu, kuma ba daidai ba ne yadda muke tafiyar da al'amari. Mun mata wa'azi game da yadda suke sakaci da lafiyansu, don muna samun matsaloli da yawa da ƙorafi iri-iri idan sun samu laluran ciki. Ana haihuwan guzuma wani lokaci, ya kwance, uwar ma kwance. Yau Allah ya kawo mana abubuwa daban-daban na ilimi. Ba daidai ba ne ku koma shekara 50 ko sama da haka na iyaye da kakanni da ake yi. Ya kamata, kamar yadda aka canza riga, aka canza mahalli, hatta abin hawa an canza. Yanzu sai ka shiga gida 100 a ɗan kewayen nan, baka samu gidan da akwai jaki ba. Ko gidanku da jaki? Kai fa? Babu. Shine gaskiyar magana. To amma abin mamaki sai mu bar matanmu su cutu a lokacin da suka samu ciki. Ciki lalura ce, domin mace na samun ciki ƙallama ba za ka ganta da ƙananan matsaloli ba. Wata ta amai-amai, wata zazzabi, wata ciwon kai, wata ma kai ka ce mai malaria ce, kasala, ba lafiyan jiki. Maimakon a ce tana samun ciki, me ya kamata mu yi tsakani da Allah? A kula da ita. Ta wani hanya za mu kula da ita? A kai ta asibiti wajen masana su duba ta, su ga yanayin da take ciki. Wata takan ɗauki ciki tana da hawan jini, wata takan ɗauki ciki tana da ciwon suga, da dai irin waɗannan ƙananan lalurori. To amma abin baƙin ciki, mu mazan kamar yadda suka yi kuka, mu muke hana su, mu taushe su, kuma mu ƙi ba su gudunmuwan wajibin da Allah ya wajabta mana. Domin a ƙa'idar musulunci, da uwar da cikin wajibi ne ka kula da su. Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Kai uba wanda za a haifar maka wannan ciki, Allah ya ce wajibi ne a kanka ka kula da lafiyansu, cikin da uwar, ka kula da cinsu, ka kula da shansu. Na rantse da Allah ba kafara. Akwai wanda ta yi mun kuka, ta samu ciki, ta je a duba ta a asibiti, mijin ya kada baki ƙiri-ƙiri ɓalo-ɓalo ya ce ni ba ruwana da cikinki, ba ruwan shi da cikin shi, nashi ne, ko ki je ko kai ki je, oho. Shin wancan umarni da Allah ya bamu yana da bambanci da umarnin da ya ce mai sallah ne? Tsakani da Allah ba bambanci. Dole ne ka ɗauki nauyin cikinta, dole ne kuma ka ba da dama a duba lafiyarta. Kai na sami wani uba, ina gaya muku bi kulli saraha, wanda abin ya shafe ta kai tsaye, wallahi take gaya mu, kun ji na rantse.
cewa ya ce shi gidan shi ba a zuwa asibiti, ba a zuwa asibiti gidan shi. Sai na ce to sai yaya in ba a da lafiya ko mace tana da lalura na haihuwa, sai dai ya yi rubutu ya bayar ya wanke ya ce a sha. A Zariyan nan fa ba wani waje ba, a Zariya. Kaga yana cikin masu aƙidar fita uku mace ke yi, daga cikin mahaifiyarta zuwa duniya, daga gidan mahaifinta zuwa gidan miji, daga gidan miji zuwa kabari. Saboda Allah, wannan daidai ne fi sabilillahi? Ba daidai ne ba. Wajibi ne mu sauke nauyin da Allah ya aza mana. Wani kuma ya ta ɗebo mata ganyayyaki da sauyoyi, a jiƙa mata a kwadari, a aje mata ƙaton kofi, a ce ruwan shanki kenan. Ya mata dameji, ya ma ciki dameji. Kullum ta kewayo ta kwalfa ta sha. Menene adadin sha? Babu. Zuwa yaushe ne za a sha? Babu. Ni na san wani bawan Allah da matan shi ta tsinke da jini na naƙuda, bai kai ta asibiti ba, ta kwana ta yi ne aka ɗauke ta rai ga hannun Allah, in ji Bahaushe. Asibitin farko da aka soma kai ta suka ce wallahi ba za su iya ba, a kai wancan asibiti babba ya fi namu, kila su iya. Haka aka sake rarraba ta aka kai ta, can ma aka kai ta suka ce ba za su iya ba sai an je babban. Wallahi karke mutuwa ta yi. Shin wannan in an magana kuma sai ya ce haka Allah ya kaddara ko? Ko ya kashe ta? Ya kashe ta ko kaddara? Ya kashe ta. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Ila tahluka. Allah ya ce kar ku jefa kanku da kanku cikin halaka. Kar ku jefa kanku da kanku cikin halaka. Akwai wata bakar al'ada da ake yi. Ba za a kai mace fa ta kwana ta yi ne tana naƙuda, ba za a kai ta ba. Miji kuma na kallo yana tsoron kashe kuɗi. Ko me yake tsoro? Kashe kuɗi. Amma ya san mu'amala da ita, amma bai san lafiyanta ba. Wannan daidai ne? Ba daidai ne ba. Ta kwana ta yi ni tana naƙuda malam. Ka san abin da ya yi? Sai ya ɗaga waya. Mahaifinta, na rantse da Allah, sai ya ce wance ba ta da lafiya. Cikin dare ya ce min da mahaifin muke magana, ya ce min wajen ƙarfe 1. Bai da mota, ya nemi mota ya ƙalla ya tafi. Saboda ɗan tazara daga cikin garin nan da wajen, ba zan faɗi wajen ba. Ya je ga ai naƙuda ne. Wallahi haka ya ɗauki 'yan shi ya ƙalla da gudu asibiti. Shi ma ya je wannan asibitin suka ce ya fi ƙarfinsu, ya je babban asibiti nan suka anshe ta, ita Allah ya ƙaddara da sauran rayuwa ta haihu. Ya ce mun malam ka san abin mamaki, duk wahalan da na yi da kuɗin da na kashe ko ƙwandala bai saka ba. Ɗan shi ne fa, shi ya cikin. Wannan ba zalunci ba ne? Saboda Allah zalunci ne ko ba zalunci ba ne? Haka za mu yi? Wannan ya dace da mu? Ai daga lokacin da aka ce iyalanka na ba su da lafiya, ka kai su inda za a duba su da ilimi. Idan akwai wata matsala a nuna, a ɗauki mataki tun da wuri. Mun sani walan yu'akhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah bai jinkiri ma rai idan ajalinta ya so, amma
kana jefa kanka a hallaka ka ce haka Allah ya so? Ai annabi ya ce wa haris ala ma yanfa'uka wasta'in billah. Duk abinda ka san zai amfane ka yi kokarin kiyaye shi, abinda ka san zai cuce ka yi kokarin kauce masa, kuma ka nemi taimakon Allah subhanahu wataala. Wannan wajibi ne, dole ne. Balantana abinda iyayenmu ke yi na yankan gishiri. Ka san yankan gishiri? Mace in ta yi naƙuda ta kasa haihuwa sai a ɗebo gishiri a ja layi da shi, ko a yayyafa, ko a kewaye ta da shi. Sai wata mata ta dinka kewayawa tana yin wasu sumbatu da kalmomi, wai wannan zai ba ɗan hanya ya fito. Maguzanci kawai, maguzanci. So irin waɗannan abubuwa tsakani da Allah ya wajaba masu irin wannan a canza. Allah fa zai tambaye mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Imamu Muslim yana cewa kafa bil mar'i isman an yudayya man yaqut. Iyakan zunubi karkensa wanda Allah ya wajabta maka kula da shi ka kula da shi. Wani kuma in ta je asibitin da dawo ya ta zaginta. An ce ta ci abincin da za ta dan samu guzari, ta ci ganyayyaki, kila an ce ta hada da hanta, sai dan ba sai ki je likitan ya baki hantan ba. Yan da ana yi dan girman Allah. Mu addininmu ya yi mana saiti, kuma ya gaya mana abin da ya dace da abin da bai dace ba. A ƙarshe ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Duka za a tambaye ku akan abin da Allah ya ba ku kulawa da shi. In ka tozata ba za ka iya fita ba, idan ka kiyaye lada ne. Shi yasa hadisi ya inganta ba abin da za ka bayar kyauta ko sadaka ka samu lada fiye da loma ɗaya da za ka sa a bakin iyalinka. Allah ka sa mun gane.